Wasu mazan da yawa suna fama da lalura iri-iri kala daban-daban a jikinsu. Daga ɗaya daga cikin wa'innan lalurorin da maza suke fama da ita shine daga sun fara saduwa da iyalinsu za su gajiya ko kuma su yi saurin kawowa, wanda ita iyalin nan ba tare da buƙatar ta biya ba. To mai gida nesa ta zo kusa. Kaga wannan ingantaccen maganin namu in dai ka siye shi to da yardar Allah kukanka ya kau, damuwarka ta kau. In dai za ka yi amfani da shi to za ka yi awa ɗaya cif kana biya ma iyalinka buƙata ba tare da ka gajiya ba ko ita ma ta gajiya kuma sa'annan buƙatar ta za ta biya. To idan ka ga wannan tallan magani namu ka hanzarta ka zo ka siya domin samun biyan buƙatarka, kuma za ka iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka a duk inda kake a faɗin duniyar nan. Maganinka zai zo ya same ka har inda yake. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. A duk inda kake a faɗin duniyar nan wannan magani namu zai zo ya same ka. Idan ka kasance kana ɗaya daga cikin wa'inda suke fama da matsalar da sun fara saduwa da iyalinsu sai su kawo, to da yardar Allah idan ka yi amfani da wannan ingantaccen magani namu za ka samu biyan buƙata da yardar Ubangiji.